Maimuna Musa. Shin kun san wace ce Maimuna Musa? Jaruma Maimuna Musa ita ce jarumar fim ɗin Makamashi wanda a nan ne ta yi suna. Duk mai kallon sabon series ɗin da ake yi wato Makamashi shi ne zai san Maimuna Musa. Maimuna Musa wato mata a gurin jarumi Adam A. Zango. Duk da kasancewa jarumin masana'antar Kannywood ɗin wato Adam A. Zango ya haɗu da ƙalubale fanni-fanni a kan aure, yayin da jarumin Adam A. Zango ya auri mataye kimanin har kusan guda 5. Jaruma Maimuna Musa ta ji ta gani yayin da suka yi aurensu cikin sirri. Jaruma Maimuna Musa 'yar gidan tsohuwar jaruma ce dai a masana'antar